Jama'a ina so na farko umma Allah subhanahu wa ta'ala godiya shi da ya ba mu dama muka haɗu wannan gari na mai albarka. Kuma na biyu ina so umma mata da matasa da lattiza wanda suka zo nan suka yi jiran mu tun da sahe. Jama'a na gode, Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya biya ku. Ina matuƙan murna da na ga taro na conference ba meeting ba ya tara mutane tubarikalla kamar wannan. Allah ya saka muku da alheri. Jama'a abokaina da suka huce sun yi jawabi bisa ga cikin halin da ƙasar mu take ciki, kuma sun yi jawabi bisa ga abin da ya zama muku nauyi bisa kanku ranar zaɓe don mu kawo canji a cikin ƙasar mu Nijar. Wannan ƙasa ta mu ta Nijar duk abin da ka sani yau ya lalace, kuma kuna ji ga jikinku. Mutum yana siyasa bai siyasa, in ya je ya zamna a gidan shi ya lissawa ya sa cikin zuciyar shi yana jin takaici da ke cin shi saboda halin da 'yan Nijar suke ya lalace fiye da yadda ake gai. Wannan milki ya samu kuɗin da ba a taɓa samu ba a cikin tarihin Nijar. Wannan milki ya tattalo bashin da ba a taɓa ɗauka ba a cikin tarihin Nijar. Amma da bashin da kuɗin namu na man fetur da na zinariya sun tattala sun sa aljihunsu sun sace daga su sai iyalinsu. Dukiyar ƙasar Nijar sun maida ta dukiyar gadon gidajensu. To wannan abu demokrasiya ta ba mu dama mu kiya, wanda ya muna mulkin zalunci muna da dama mu sabke shi mu kada shi. Ku tuna fa wannan ƙasar musulmi ce, wannan addu'an manzon Allah ce, addu'an manzon Allah ce. Yace ya roƙi Allah duk wanda ya kuntata ma al'umma to Allah ya kuntata mishi. To wannan mulki ya kuntata mana shekaru da shekaru. Ku diba matasanmu ba su da iyaka, babu aikin yau babu aikin gobe. Ku diba lattizawa wannan masu gidaje gida ba su da dala ba su da abinci ba sai da za su nemo shi ba. Ku diba matan wahalar da suke. Abin da suke yau da shekara 20 kullun shine su yi daka, a je neman ruwan rijiya ba a san lokacin za a samu su ba, in an je gidan likita babu magani. To ta yaushe ne muna da daman mu kawo canji kuma mu ce mu yarda? Ina jin su suna bi cikin karkara suna magana, suna ruwan kuɗi, suna abubuwa da yawa. To wannan kuɗi rabon ku ne Allah ya baku, ku ɗauka ku riƙe, amma ranar zaɓe mu yi musu hukunci don mu rabu da su. Ina so in gaya muku zaɓe mahimmanci gare shi. Duk wanda ka zaɓa ka ba shi ikon ƙasar ka har shekara 5. Kenan ya kamata ranar zaɓe mu yi unhwani da ƙuri'anmu don mu sabke su, saboda idan mun ce za mu je mu yi zaɓe muna dibin kamar abin wargi ne, to mun sa hannuwanmu a cikin, mun sa dastar ɗinmu a cikin hannuwansu sai mun yi shekara 5 nan gaba. To ina kira wanda suka zo taro wannan su kai sako cikin karkara. Lokacin shan hosan talaka ya zo, lokacin shan hosan talaka Nijar ya zo, lokacin hukunta masu zalunci ya zo, lokacin hukunta wanda ba su muna adalci ba ya zo, kuma ranar zaɓe ne. Shi Allah ya ba mu komi, Allah ya ba mu komi tunda ya ba mu ƙwaƙwalwa ta lissahi, mu san abin da a daidai da wanda ba daidai ba. Yanzu da Allah wannan mulki ya muna daidai, ya muna daidai, ya yi muna daidai. Mu hukunta su da Allah da Allah, mu sarke su, mu kwatanta wasu, mu gwada wasu, kuma su ma wannan hukunci zai zama horo ga kowa. Amma idan mun kyale mulki yana tabbata bisa kan zalunci, yana ba mu wahala, muna shan wuya muna kyalewa, to duk wanda ya zo zai ɗore bisa kan wanga. Nan karkarar juma'a 8 aka hana, juma'a 8 aka hana. Mu kuma mun san in masifa ta samu, ai manzon Allah sallallahu alaihi masallaci yake zuwa yayi roƙo ko to an hana mu zuwa masallaci. Kenan jama'a, ni na san a cikin garuruwanku
wallahi in akwai wanda ya sace akuya ba ku sa shi jagoranci. Kuna sa wanda ya sace muku akuya muku jagoranci. To wannan sun sace miliyarori to za mu sa su jagoranci. To in dai ba mu sa barawo ya mana jagorancin karkaran mu ko garin mu, to barawo bai jagorancin kasar mu. Jama'a nauyi ne gare mu ga iyanmu wanda ba su iya jiho ƙuri'a, nauyin mu ne mu nemo musu mulki mai adalci. Jama'a nauyi ne ga yaran mu da za su zo shekaru bisa shekaru mu samu gwamnati mai adalci. Kenan ranar zaɓe mu yi shiri mu je ƙuri'a mu rabu da wannan mulkin zalunci. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya gai ce idan kun kama kokowa in kun sha baya ku ne kuka faɗi. Idan kun sha baya ku ne aka kada. To mu dai ba za mu ja baya ba. Ba za mu ja baya ba. Ba gudu ba ja baya. Tsoro ba. Ba za mu kwantawa ba tunda ba za mu barin ƙasa gaba mu da wata sai ba mu da wata ƙasa sai wannan. Kuma ba zai yiwu ba a cikin ƙasa a ce mutane sun yi rishin gaskiya sun taushe kowa kuma kowa ya shiru. To jama'a zan yi tsaye da zance na daga nan. Na farko ina so duk wanda suka so na in sake yi musu godiya. Na biyu dan Allah da annabi wanda suka kai su kai sakon kokowa su kai sakon neman canji a cikin kasar Niger. Kuma ɗazu wani ya gai ina ji lasi ne a'a SJ ne yake gai. Yace dan Allah da annabi kowa ya sa cikin addu'a shi mu nemi canji. Ni ko da yaushe ne addu'a ina cewa Allah canza mu da su. Allah kawo mana masu adalci. Allah kawo mana masu adalci. Yannan kuma ranar zaɓe kowa ya san abin da zai yi. Wannan kowa wuya gare ta. Wannan zaɓe na wuya na bana zai yi wuya. Saboda mutanen da suka yi makirci a ƙasar Nijar sun haɗa kai gaba ɗaya su sa kuɗi don su saye ƙasar Nijar. Abin da suke so su yi su bai da ƙasar Nijar kamar shagon su sai da abin da suka ga dama su ɗauki abin da suka ga dama. To mu kuma za mu haɗa kai da talakawan Nijar da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala mu kada masu makirci a cikin